lokaci yayi lokaci ya dawo gani nan na yi so na nuna murna newa lokaci yayi gashi shekara ta zago ashiru ash na goma zama murnar wazi al'alimu saburu zuljalal wal ikram yau salati ga masu sirri lazam ashabu wa alihi mina zaune daram ganugun ash na goma yau da murnar birthday lokaci yayi yanzu shekara ta dawo ga maza mata na ga sitira sun sawo yanzu dai na san ai mutum ake kiyo ka wuce su ka sha gaban su zauna daidai an san da mauna ake faɗawa zaki sarki ga maza ka sha gaban su bar su ta mafarki mafarauci ya ganka ya bari sai gwanki to ka taka a sannu sannu taku daidai ashiru ash na goma ka daɗe kai garko wata rana nake jira na zo ma baiko yau ake murnar cika ta shekara na leko arziki ne zo da ni ta ya zanjin kai wanda ya yi amfani da lokaci ya tsira shekara ya zaya yau da mushen kura ga saukin kai kunna goma ga iya hira yabo ya iso ta kangwani an ya kai dukiya kwana shekaru Allahu ya ninka ya tsare ya yi ta goma shi cikin lamuranka kaga hannu ɗaya wanda shi yake daga jinka firgicin su da sun gane ka sai dai kirma lokaci yayi gashi shekara ta zago ashiru ash na goma zama murnar wazi